Yauwa a wannan lesson ɗin za mu koyi aikin da aka gama da kuma wanda ake yi da wanda a gama yanzu yanzu da kuma wanda ake yi. Number one suka ce sentence example, wato misalan jimloli. Nan number one suka ce the boy eat breakfast every morning. Sannan suka ce present tense, wato yaron yana karya kumallo a kowace safiya. Wato present tense kenan, aikin da yake yi ko da yaushe shine present tense ɗin kenan. Sai number two suka ce the boy ate breakfast yesterday. Sai suka rubuta past tense. Dan the boy wato yaron ate yana nufin wannan past tense ne na wannan, yana nufin an riga an yi aikin. Breakfast shine abincin safe, kumallo kenan. Yesterday kuma shine jiya. Kun gane? Wannan sentence ɗin yana nuna mana aikin da ya wuce ne, an yi shi tun jiya, shi yasa wannan ya canza, wannan ma wannan ya canza. Sai number three, the boy has eaten breakfast. The boy has eaten breakfast. Wannan sai suka ce present perfect tense. Wato wannan shine aikin da ya gama yanzu yanzu. Ya gama aikin bai yi kwanaki ba, ya dai gama da yi an jima da yi kamar irin awa 2 da zai zuwa 3 ko kuma awa 1. Has eaten, kun ga wannan ya canza, wannan ya canza. Wannan canzawan da yana nufin bai daɗe da gama cin abincin safen ba, shine present perfect tense. Sai number 4 suka ce the boy is eating breakfast, present continuous tense. The boy is eating breakfast, wato yaron yana cin abincin yanzu yanzu yake ci, bai gama ba kuma bai tashi ba kuma ba yanzu ya fara ba, yana da ci, ga kwano a gaban shi yana ci. Kun gane? Sai present continuous tense, wato aikin da ake yi ba a gama ba, ana da cikin yin shi. Da fatan kun gane. Ga yaron nan, ga hoton yaron nan, kun gane? Shikenan, da fatan kun gane. Abinda ba ku gane ba za ku iya yin tambaya